shiga mata ki shiga. Ke, kawo nan, kina ta wani abu da girman kanki ba za ki ci a taimaka miki ba. Ya ga maka fado ma, kina sanade ke ce wanda kika jawo wannan abun ba ni ba. Ta ya zama fita yanzu? Ki duba tsayin wannan babbar rijiyar ko da makama ma babu. Ni ban ma san wace kadara ce ta sa na zo gidan nan ba. Gaskiya suke da rayuwa take da. Ya zaki da rayuwarki kuma bayan gani? Jama'a, ku zo ku taimake ni fita daga nan. Ke da Allah, taimakon wa zaki nema bayan gana a kusa da ke? Ni ya fi cancanta amma ki taimako ko ba haka ba? Gari ka ku fada cikin wajen nan. Kawai ki taimaka mana ki dinga tambaya. Kafin ma mutane su zo su ga me abin da yake faruwa. To ki rike. Shikenan. Sai uban nauyi. Ki to ni cika mutane baki. Wayyo. Mutum ɗaya ne zai taimake mu. Wai. Gashi na mai zuba manyan jarumai yana burge ni sosai kin ga mun samu dama. Ki an gama tukunna. Wai da sai zai taimaka mana cikin wani ruwa. A zai taimaka mana. Garin ga ko kun kuka fada rijiya. Ka taimaka mana mu samu fita da Allah. To yanzu alal misali ta yana ne zan iya taimaka muku fita? Ya kai dana da so kake magana rijiya? Wasu falalai uku ne suka fada cikin rijiyar mana, kuma a ciki maka zo ka duba hada ya ta kuma. Wayo ya ta, rike mana. Wayo, ba tarin ka cire fa, kai ka tsowa ma gaba ɗaya zuciya ka ta jarirai, ba tarin ka ba ka zame. Ya ta nake bukatar da ta ka jiki ga wannan ba tarin babu abin da zai, ka ja gefe dalla ka ba mu. Yanwa, ka zuro mana igiya zamu iya fita. Tun da muka zo gidan nan ba mu taba samun wata rana da muka zauna lafiya ba. Rike nan maza ki fara fita. Maza ku ja. Ku ja da sauri maza ta fita. Kai, babu wacce za ta fara fita a cikin mu. Kai ne za ka fara kamawa ka fita sannan mu biyo ka a baya. Ko kuma ita ta fara fita. To akan me yasa zan fara fita ni kadai in baki ke kadai da shi? Ba zai yi baki fara fita. Ke na gidan, wato in fita in baki ke kadai da shi ko? To ke za ki fara fita. Wai wannan muhawarar da kuke ta banza ta mece haka? Ku fito mana. To ina bukatar su fara fitowa ne tukuna sai in fito daga baya. Kuma abin arzikin da kai ma shine ka fara turo ya ta a fara ce ta rayuwata. Amma kuma ai ba mage ta ka bata fahimci haka ba. Ita gaddama ma take akan ba ita za ta fara fitowa ba. Wallahi gaba ɗaya kwakwalwar kifi kuke da ita. Kaga ku irga mana 1 2 3 zan rike su gaba ɗaya sai ku ja igiyar mu to gaba ɗaya. Ko ce za ta rike hannu na ɗaya. To maza ko ya kama gefen igiya. Idan har ba ku ja da ƙarfi ba kuma za mu sake su ƙara fada a ciki mu je. Kai wayo. Me kuma? Na ji nauyi nasu ya wuce misali sai ka ce muna jawo wata giwa ko corarren gungume. Kai, to dama waɗannan munukayen matan guda biyu ba dole ka ji su da nauyi ba ka ja da Allah. Me kuke yi ne haka nan kuna jan igiya? Ka sa ido ka ga me abin da zamu jawo. Ka taimaka mana mu yi maza mu jawo su mana. Ku jawo. Ina ma a ce ni ne na samu wannan mahaɗa, na rantse da sai na tsula siyasar raina.